zama annabi ba. Ba kowa yake zama annabi ba sai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi daga cikin annabawan Allah da kuma manzannansa. Ce wannan Jibril shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wakilta masa zuwa da wahayi. Ya ce wa minhum, daga cikin kuma wa'annan mala'iku wa'inda Allah subhanahu wa ta'ala ya wakilta musu ayyuka na daban-daban, Mika'il shine mala'ika Mika'il. Ya ce al-mukalu bil matar wan nabat, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya wakilta masa ainihin sha'anin da ruwan sama da kuma tsiro. A wancan mako mai bayani akan haka. Shi wannan Mika'il, Yahud da Nasara sun kasance suna son shi sosai, kamar yadda Ibn Kathir ya yi bayani cikin littafinsa Tafsir al-Qur'an al-Azim. Sun kasance suna son shi saboda ainihin shi ne wai yake zuwa da alkhairi a nasu